an gina rayuwar nan akan cin dunduniyar juna. Allah yana faɗa a cikin suratul Furqan yake cewa sai muka sanya wani sashi a cikin ku ya zama fitina a kanku. Ma'ana Allah ya sanya wasu mutane su zama maka fitina a kanka. In ka fahimci wannan ayar to kullum za ka kwanta kai bacci lafiya, ba za ka riƙe kowa da haushi, ba ka dinga jin haushin kowa ba a rai. Idan har ka fahimci wannan ayar, Allah ya ce sai muka halicci wasu mutane daga cikinku domin su zama muku fitina. Kar ka ji mamakin ɗan da ka haifa ka raine shi a gidanka wata rana ya ɗauki wuƙa domin ya nemi kashe ka. Kar ka ji mamakin abokinka da yake raka ka zuwa taɗi zance gurin budurwarka gobe ya koma ya neme ta. Sannan kar ki ji mamaki babbar ƙawarki ta ɗauki lambar saurayinki ta fara zagawa tana kiran shi domin su ƙulla ƙawancen soyayya. Sannan kuma kar ka ji mamakin ka ma yaro fari a kasuwanci ko a wata sana'a daga ƙarshe ya samu dama yana kwashe maka kwastomomi sun zama kwastomansa. To idan ka fahimci wannan ba za ka kwanta da ko jona a rai ba. Kamar yadda aka faɗa Allah ya sanya yake cewa mun sanya wasu daga cikinku su zama muku fitina a kanku. Sannan kuma an gina rayuwar nan ne akan cin dunduniyar juna. Lokacin da kake so ka miƙe wani kuma zai zo ya ci dunduniyarka. Akwai wani mutum mai suna Alhaji Ali Nuhu yana sana'ar real estate a Abuja. A cikin wani interview da ake mai aka tambaye shi wani darasi ya ɗauka a rayuwa, buɗar bakin shi yake cewa darasin da ya ɗauka a rayuwa shine bayan ya samu karayar arziki. Aka tambaye shi me ya faru, yake cewa ya samu karayar arziki motar da zai hau ma ba shi da ita. Ya fito yana tafiya da ƙafa sai ya ga wani mutum ya tare shi akan dan Allah ya mai lif ya kai shi wani waje kaza. Yake ce mai wallahi sauri yake yayi latti yayi haƙuri ya nemi mota ya tafi ya barsa. To menene abin mamaki dan ya hana ka lift? Yake cewa ba hana ni lift ɗin da yayi bane ya ban mamaki. A'a motar da na ce a min lift ni ne na siya mai da kaina. Kaga ya sai mai motar da kansa yau ya buƙaci a mai lift amma ya hana shi motar da shi ya ɗauki kuɗi ya siya. Rayuwar nan an gina ta ne akan cin dunduniyar juna. Kar ka ji mamakin mutumin da ka raine shi da ƙarshe ya zo ya canza maka.